To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci ga labaran yamman tare da ni Muhammad Lawal Rano. Shugaban gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a zaben shugaban kasar da aka dade ana jira. Cikin makon da ya gabata ne shugaban ya sanar da ranar 6 ga watan Mayu mai zuwa a matsayin ranar da za a gudanar da zaben shugaban kasar. Yayin da yake jawabi ga dandazon magoya bayansa ranar Asabar, Mr. Deby ya shaida musu cewa ya karbi takardar tsayawa takarar. Hakan na zuwa ne kwana uku bayan mutuwar jagoran adawar kasar Yaya Dillo a lokacin wata arangama da jami'an tsaro a ofishin jam'iyyarsa da ke Jamaina babban birnin kasar. Tuni dai kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi kira a gudanar da bincike game da kisan Dillo wanda ɗan uwa ne ga Muhammad Deby. Janar Muhammad Deby ya hau karagar mulkin Chadi a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa wanda ya jagoranci ƙasar na tsawon shekaru 30 a wani gumurzu da 'yan tawaye. An rantsar da Muhammad Deby mai shekaru 39 a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a shekarar 2022 inda ya alƙawarta mayar da mulkin hannun farar hula cikin watanni 18 sai dai daga baya ya tsawaita wa'adin zuwa shekara 2. To a nan kuma wasu rahotanni daga Najeriya sun nuna cewa akalla mutane 3 ne suka rasa ransu a wasu tagwayen hare-hare da mayakan kungiyar ta'addanci ta ISWAP suka kai a ƙaramar hukumar Dambuwa ta jihar Borno. Wata majiya ta bayyana cewa wasu fararen hula da ke ɗauke a babura sun yi tuntuɓe da ababen fashewa wanda nan take halaka mutum 2. Mayakan ISWAP dai na ci gaba da addabar manoma tun a ranar Litinin tare da kwace musu kekuna fiye da 50 daga hannun manoma cikin kwanaki 5 ɗin da suka gabata. A makon nan dai, manoma sun rasa babura kimanin 57 a hannun mayakan ISWAP da ke kai musu hari ba ƙaƙƙautawa. Shi kuwa shugaban Majalisar Tarayyar Afirka ya soki Isra'ila kan kisan da ta yi wa Falastinawa fiye da 100 a wani hari da ta kai musu lokacin da suke jira a basu tallafin kayan jin ƙai. Musa Faki Muhammad ya zargi Isra'ila da kisan Falastinawa masu yawa a sakon ƙungiyar Tarayyar Afirka da ta wallafa a shafinta na X a yau Asabar. Ya yi kira a gudanar da bincike na ƙasashen duniya kan kisan rashin imani da Isra'ila take yi wa Falastinawa. Shugaban Majalisar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi tir da dakarun Isra'ila da kakkausan murya kan kisa da raunata Falastinawa sama da 100 waɗanda ke neman tallafin jin ƙai domin tsira da rayuwarsu. Har wa yau ta cikin sanarwar Shugaban Majalisar Tarayyar Afirka ya yi kira da a gudanar da bincike na ƙasashen duniya game da wannan batu sannan a hukunta waɗanda suka aikata laifin. Yana mai jaddada kira na tsagaita wuta nan take kuma ba tare da wasu sharuɗa ba. A ranar Alhamis ne dakarun Isra'ila suka buɗe wuta kan Falastinawa fararen hula da ke ƙoƙarin karɓar kayan abinci na agaji a birnin Gaza, lamarin da ya haddasa mutuwar fiye da mutum 100 a cewar ma'aikatar kiwon lafiya ta yankin. Hakan dai na zuwa ne a yayin da hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa idan abubuwa ba su sauya ba, bala'in yunwa na dab da faɗawa arewacin Gaza. To ƙarshen labaran kenan tare da ni Muhammad Lawal Rano. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin labarai da zaran mun ɗora. Mu huta lafiya.